أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. babin sunnanin salati, babin sunnonin sallah. Wa amma sunnanin salati, amma sunnonin sallah fa 18 su 18 ne. Ittafaqa alai hal ulama'u, malamai sun daidaita akan haka. Awwaluha, na farkon su, rafa'ul yadaini inda al-ihrami, ɗaukaka hannu yayin kabbarar harma sunnatun sunna ne. Wa qira'atu surati ba'da al-fatihati, da karatun sura bayan fatiha sunnatun sunna ne. Wal qiyamu laha, da tsayuwa domin ta sunnatun sunna ne. Wa jalsatul ula, da zama na ɗaya sunnatun sunna ne. Wa qira'atu tashahudi, da karatun tahiyya sunnatun sunna ne. Wa takbiratu ila al-julusi, da kabbarori har zuwa zama sunnatun sunna ne. Wata ya munu bi ra'asika qalilan inda salami, da juyar da kai kaɗan yayin sallama sunnatun sunna ne. Wal jaharu, da bayyanawa sunnatun sunna ne. Was sirru, da surrantawa fi muhallihima, a cikin bagiranta. Wa sami Allahu liman hamidahu, da faɗar sami Allahu liman hamidahu sunnatun sunna ne. Wa raddu salami, da juyar da sallama an yaminihi zuwa gefen hagu sunnatun sunna ne. Wa an yusarihi, da kuma an yaminihi zuwa gefen dama. Wa an yusarihi, da kuma gefen hagu in kana biha ahadun, in ya kasance da wani a wajen sunnatun sunna ne. In ta sunnanus salati, sunnonin sallah sun ƙare. Alhamdulillah.